Sabuwa ka duba yadda ake shan wahala wajen neman aiki. Ka duba da neman wannan wahala. Ka duba tun da safe muke wannan fa amma wallahi har yanzu ba ina ko mutum ɗaya daga cikin. Amma ku kwantar da hankali, wannan duk ba ku ne. Insha Allah za ku zargo irin wannan da cikin izinin Allah. Kwantar da hankali, duk abin da kwanci hankali bai kawo tashi hankali zai kawo. Kwantar da hankali, wannan ba kuma ne. Har yanzu neman aikin nan da muka zo, wallahi mutum sai ya fuskanci ƙalubale da yawa, musamman ma karatu ƙasar nan da kake gani, sai ka yi karatu ka samu babban takarda ka zo neman aiki a dinga muku wulakanci. Haka mutanen nan suke, ka kiyaye mai kuɗi ba, mai kuɗi idan ya samu jin daɗi ba ƙaramin wulakanci yake ba. Amma komai mu kwantar da hankali mu izinin da Allah zai kawo mu sauki a kan. Tabbas Safwan maganar ka haka yake, saboda ni ma na tsana tunani abin da ka faɗa tabbas haka ne. Ko ya kai jabir Tabbas maganar ka haka take haidar. kwantar da hankali, wannan ba ku ne. Allah zai kawo mu fita a kan haka. Amin. Wa alaikum salam, ne? Ok, ka zo ana neman ka. Kun gani ko? Kun gani ko Allah ko? Yanzu kun ga Ok, magana da kuna. Okay, yalla bai da tazo. Kai ɗan gidan wani? Ni dan gidan Ismail ne. Ismail wacce anguwa kenan? Abba fa muke. Ok. Ba ta zuwa naka waye na ka san musu da ainihinsu. Takarduna ne na makaranta Allah bai baka gane su wani? To gaskiya akwai matsala daga cikin su, saboda akwai abubuwan da dama cewa ba su daga cikin neman aiki da wani. Yalla bai kare duba da kyau, ina ga kaman komai suke yake saboda na riga na yi karatu tun bai zuwa. Takarduna ne na karatu. Ok, a gaskiya ba za ka iya samun aiki na mutum. Amma yalla bai me yasa ba zan samu aiki akan wannan takarduna ba? Na ga komai na cika ku dan Allah ya lafa ku ce maka mu saboda da aikin nan na ku na dogara. An riga an yanke hukuncin yanzu ba za su sake ɗaukar wasu aiki da wani. Kada ka takardar ka fita kawai, ba za ka samu aiki a nan ba. Ba mu buƙatar ganin ka a wani kawai, ka wuce kawai. Duk shi ke Allah bai na. Yadda za a yi wannan ba zai samu aiki a wajen nan ba, takardu shi masu kyau ne, amma ba zai samu aiki a wajen nan ba. Kamar su kawai. To, yanzu ya zan yi da rayuwata? Na je neman aiki kamfanin da sun hana ni aiki. Yanzu me zan ga mamomi ba? Sannan ga wannan abokin na shi ma na san duk inda yake na tunani na samu wannan aikin ko ban samu ba. Ya Allah ka mu mafita. Abokina ya je neman aiki, bari in ɗan kira shi in ji ya samu aikin ne ko bai samu ba. Alo? Abokina ya aka yi? Ya normal wallahi. Ya aikin da ka je nema ka yi nasara ne? An samu matsala. Matsalar daga takardunka ne ko wurin masu karɓa aiki ne? Wallahi abokina kawai nuna adawa ne da tsanar mutane. Na san mutanen nan akwai su da tsanar mutane. Musamman ma in sun ga ba ɗan kai ba ɗan gari bane wallahi.
sai dai ka bari amma yanzu ina tunanin za a gyara ta nan gaba insha Allah. To shi kenan ina ma fatan nasara Allah ya sa a dace. Ai kyau na gode. Sai an jima fa. sai an jima. Gida zai zo mu zauna na ce zo mu zauna yalla bai wallahi yalla bai ku taimaka ka dina na yalla bai ku taimaka mai sai ban da abin da zai ban da aiki cikin garin yalla bai na gudu gaskiya ya haɗu da aikin ba za ka same shi yalla bai kuma afuwa ga takaddun nan na ban da matsalan kuma yalla bai kuma afuwa na ce ba za ka yi aiki nan ba ka bar na ai kansu ɗinka ma gaba ɗaya ma aiki ba za ka samu ba wajen nan.